mutane da yawa suna complain cewa Nigeria ta je Nation Cup ba su ci nasara ba ba su abin ga wasu damu kansu my brother ba abun damuwa bane misa zaka damu kanka dan Nigeria ba ta ci ba ya ta ya ma Nigeria za ta ci Nation Cup talakawa na cikin wahala kasa na cikin wahala mutane babu abinci babu saura sannan za a ci har I win ka duba da cewa wai har da kudi aka raba musu miliyoyin kudi da dama wanda yake ga talakawa da mutane na da wahala har da alkawali aka yi musu da cewa in sun ci nasara za a ba su miliyan 150 so wa'annan 150 ina suka hito sannan kasa na cikin wahala mutane na cikin wahala komai yayi tsada tsadar rayuwa ta yaya ake tunanin wannan abu wa'an abubuwa da kuke gani rashin samun nasara a Najeriya matsalolin mu na wasu da yawa matsalolin ƴan Najeriya ne da yasa Najeriya bata ci nasara ba domin to ta yaya mutum zai samu natsuwa kana jin yunwa baka ci abinci ba har kai addu'a har kai ma kasa addu'a cewa ta ci nasara ku duba fa su waɗancan da suke bugu da sauransu kasashen su lafiya lo komai lafiya lo ba su da matsalar komai ba dole su yi ma abun gansu addu'o'i ba ci nasara to mu Najeriya wa yake da magin addu'a kowa yana da lallurar kansa ta yi masa yawa kowa yana da abin da ke damunsa rashin abinci ga yunwa komai yayi tsada da sauransu abubuwa na faruwa kasan nan kuma ya kamata gwamnati ta dauki mataki amma ba a dauki mataki ba amma ana tunanin a ba wasu kaga abin da ya faru wani ma har da aji abin da ya yi na celebration cewa idan gwamnatin Najeriya ta ci zai celebration